a ce kuna nan bayan da duk Adi an go dauyin amarya na kanka. nan da haka yake ci da sha duk da haka yake Siya amarya amana ce aka baka. kuma an shirya an ba ta mana Da tun tashan tasu da duk suke ba mu ani suka ba a wani abu da ana haɗe da muna son ganin ga an wata duka ba ta da kudu gaba ɗaya da